ta yadda juna biyu yake samuwa a jikin mace. Sperm wato maniyyi samuwarsa. Maniyyi yana samuwa ne daga 'ya'yan marainan namiji. 'Ya'yan marainan namiji yana samar da maniyyi aƙalla miliyan 70 a kowace rana. Maniyyi yana taruwa a cikin 'yan marainan namiji daga baya na wani abu da ake kira turanci epidermis na kwana 2 zuwa 11. Idan manin nan bai samu fita ba ta hanyar kusantar mace, to yana iya fitowa ta hanyar mafarki da namiji yake yi a cikin bacci. A lokacin tarawa da iyali, miliyoyin maniyyi ne suke fitowa daga cikin 'yan maraina su zo inda kusa da jijiyoyin da za a inzali, kuma maniyyi yana haɗuwa da ruwan jikin mutum na halitta ya ƙara yin kauri. Sannan azzakari yana miƙewa da kuma yin kauri da ƙara girma, wanda jijiyoyin jini suke shigowa cikinsa da wasu sinadaran da suke sa shi ya miƙe ɗin ya kauri na halitta. Yayin kusanta, namiji zai saka azzakarinsa a cikin farjin mace. Inzali na samuwa ne saboda gogayyar da aka samu na ƙarfi da azzakari ya shiga jikin mace, ta nan ne sai maniyyi ya fito. Sannan wannan ruwan da yake haɗuwa na jikin namiji ya to da maniyyi shi yake kare shi daga hatsarin da zai fuskanta a cikin farjin mace. Shi sperm, shi maniyyi ɗin kenan. Maniyyin zai yi tafiya daga farjin mace zuwa cikin mararta zuwa mahaifa. Yana isa mahaifa sai ya fara yawo a cikin lunguna da saƙo na mahaifar. Maniyyi yana iya yin rayuwa har tsawon kwana 5. Sakin kwai da mace take daga mahaifarta. A kowane wata mace tana sakin kwai ɗaya daga matattarar kwaikwayenta, ovaries a turanci, da taho wanda ya zama ya girma. Kwan yana gangarowa ta hanyar da aka yi masa mai laushi da kuma kwanciyar kamar gashi da aka yi masa. Gangaro ta hanyoyin wanda yana ɗaukan tsawon awa 30 yana tahowa. Idan haƙon nan da ta saki bai samu maniyyin da zai haɗu da shi ba, to zai tattara komatsansa ne shi wannan kwan ya haɗe da duk dattin da yake cikin mahaifa su fito a mazaunin al'ada ta mace ta wata. Haɗuwar maniyyi da kwai. Idan akwai maniyyi a cikin mahaifar mace kuma kwai ya samu suka haɗu, to a nan ne ake kira da an samu zygote, wato haɗuwar maniyyi da kwan mace. Maniyyi ɗaya ne kawai zai haɗu da kwan nan ya zama ɗa, sauran miliyoyin duka mutuwa za su ba su shiga cikin kwan ba. Cikin awa 24 haɗuwar maniyyin nan da kwai zai raba kansa na halitta gida-gida, sannan yana towa cikin farfajiyar mahaifa. Zai ɗauki tsawon kwana 5 kafin ya daidaita a cikin mahaifa, wanda a wannan matakin ake kiransa blastocyst da turanci. Daga nan sai matakin ya fara zama gudan jini, wanda zama gudan jinin zai allaka ne daga ɓangaren gefe na jikin mahaifar. Daga nan sai matattarar kwan ta ba wa jiki wasu abubuwan halitta suke tabbatar da jiki ya ɗauki ciki. Daga nan za a fara halittar ɗa. Mun gode da kallon wannan bidiyo namu. Yi mana subscribing domin samun shirinmu na gaba.